Dan yalan alewa shi ne mai wando fali shi kuma wannan shagon yalo dan suru autan yalo dan suru shi ne mai wando baki da kula ayya aljarin yalo dan suru aljarin yalo ayya aljarin yalo dan suru ayya ana bala'i tsakanin dan yalon arewa dan yalon alasan aljarin yalo dan suru ya cire hular ya wurgar ayya dan yalo ya rike shi caccaka yake yi dan yalo caccaka yake yi ya ba ci namun bugu ya jirgije alƙalin wasa ya dakatar da wannan dambe cewa na neman fansa tsakanin dogon bagon zayyanu da shi da garkuwar goje dai bakin wando da dada shi ma dogon bagon zayyanu bakin wando babu dada muna iya cewa da ciko shi dogon bagon zayyanu shi ne wanda ya samu nasara a kan garkuwar goje da mummunan kisa a kwanaki uku da suka wuce shi kuma garkuwar goje na nema ya rama gashi nan an taka wannan dambe garkuwar gojen na neman fansa dogon bagon zayani na neman ƙari ayya dogon bagon zayani ya dafa shi ma garkuwar goje ya dafa wannan tsari da alama dafa ake ayya dogon bagon zayani ya zame ya yi naushi amma bai samu nasara ba dogon bagon zayyanu garkuwar goje garkuwar gojen ne yana neman fansa dogon bagon zayyanu duka a ƙarƙashin garkuwar goje dogon bagon zayyanu shi ma duka a ƙarƙashin duka a saman garkuwar goje bai samu ba da alama ayya bagon zayyanu dogon bagon zayyanu naushi sama ayya garkuwar goje na ƙoƙarin ramawa ayya za a ƙara mai ayya dogon bagon zayyanu zai faɗi alƙalin wasa ya ce a ji a sha ruwa a dawo a zagaye na farko da wannan wasa to ga damben nan an daka mai na kuɗi masu kallonmu tsakanin dogon bagon zayyanu da yake neman ƙari da garkuwar goje da yake neman fansa an taka wannan dambe ayya garkuwar goje dogon bagon zayyanu an yi cerko ayya dogon bagon zayyanu ya baki kari amma bai samu ba yi musu ya kare kai hari dogon bagon zayyanu yana dafawa yana neman hanyar da zai shiga ayya garkuwar goje ya samu fuska amma ba samun kirki ba ayya ƙwayo dogon bagon zayyanu da alama yau abu ya lalace dogon bagon zayyanu ayya dogon bagon zayyanu naushi dogon bagon zayyanu garkuwar goje naushi mai kyau wajen baki amma bai samu nasara ya kara gudun dogon bagon zayyanu haduwa ka ta zo yau kenan da alama zai rama yana neman ya rama fa hana ta naushin dogon bagon zayyanu dogon zayyanu ba rika huta ayya dogon bagon zayyanu faduwa zai yi ba rika huta ya rama kisan da ya masa ya rama
ya rama kalar wanda yayi masa masu kallon mu ya rama irin kisan da yayi masa ya rama irin kisan da yayi masa ya rama irin kisan da yayi masa da alama ana ta tallafar ransa ana neman ransa a wannan fili kai wannan kisa yayi muni ana neman ran dogon babon da yanu ya shiga magana ana neman rayuwarsa ya bada mamaki ya bani tsoro wanda zan yi kai dar ko ko ya rama kisan sa ya shege dogon babon da yanu a dairan nan kai wannan kisa bai kyau ba wannan abu bai kyau ba ya ci da shagon babba shagon babba shine mai jar hula nan baba koi shine mai hula koriya kashin an taka wannan dambe nan baba koi daga bangaren kudu da wando ruwan toka a dogo shi kuma shagon babba shine mai gajeren wando da hula aka kashin an taka wannan dambe ai ya nan baba koi ya kai naushi amma shagon babba ya da kikirji ya cinye wannan naushi kashin dai an taka wannan dambe shagon babba nan baba koi ba gon babo sani mai mutunci kenan nan baba koi ya kai naushi aya nan baba koi zai fadi amma dai ya mike nan baba koi aya nan baba koi yana naushin sa yana ja da baya nan baba koi shagon babba aya alƙalin wasa ya rike musu hannu ya buce wannan wasa ya ce a ci gaba nan baba koi shagon babba a rike hannu za a rife za a liƙe za a yi amarya shagon babba ya kai naushi nan baba koi shagon babba naushi wajen baki dan rare mai ido amma idan bai zari ba alƙalin wasa ya dakatar da wannan wasa ya ce a ji a sharuwa da nan baba koi da shi ne shagon babba kamar yadda kuke gani gashi nan an dawo dambe muna iya cewa kusan turmi na ƙarshe kenan nan baba koi shagon babba aya shagon babba a rike gaban shagon babba amma ya kwace nan baba koi nan baba koi shagon babba a wannan da'ira ta filin wasan dambe gargajiya kenan jihar Kano a Najeriya gashi nan dai ana taka dambe aya nan baba koi shagon babba aya an yi ragas amma dai shagon babba alƙalin wasa ya ce babu kisa alƙalin wasa ya ce ragas aka yi aya yanzu nan baba koi ya samu nasara ya nauce shagon babba ɗin gashi nan ana ƙoƙarin tashinsa gashi nan dai ana ƙoƙarin tashinsa ya kasa tsayawa da ƙafarsa gashi nan ana koya mai tafiya kamar yadda kuke gani hautan mamman na tsakin na kenan tsakiyar fili za su dabba da shi da alaye alaye daga ɓangaren kudu gashi nan wanda muna iya cewa hautan mamman ɗin yana shan kalangu daga tsara haɓe ƙoburi za a taka wannan dambe alaye kenan ke shan kiɗa kuri rabi robson kuma su kallon mu kamar yadda kuke gani ga dabban nan za a taka tsakanin alaye
shagon shagon alabo da shi da autan mamman kina an taka wannan dan ba alaya mai mai autan mamman yalan ya mamaye autan mamman amma autan mamman ya samu nutsuwa ya samu nutsuwa autan mamman autan mamman ya samu nutsuwa ya rike yaran kuku yake yi autan mamman autan mamman yana banka kai banka ta yake yi amma ya cinye dukkan alƙalin wasa ya ce a ji a sha ruwa da cikin ƴan mintuna kaɗan a fusace autan mamman ɗin yake autan mamman a fusace yake a wannan dare a fusace yake autan mamman a wannan dambe saboda dambe ne muna iya cewa daman kamar neman yaron yake yi ai wannan dambe gashi nan ni dai autan mamman na sake shi alaye na ɓangaren kudu kenan ga jamban nan za a koma alƙalin wasa Aminu Ewai ya kira cewa a koma wannan wasa gashi nan ni dai alƙalin wasa ya nemi izinin su cewa kowa shi ne ya buce wannan wasa a zagaye na biyu Aminu Ewai ya buce wannan wasa aya autan mamman yayi wani sakale autan mamman ya rike kansa autan mamman din yana dukan alaye alayen ya dauke duk bugun da yake mai duba ka gani duk wani bugu da yake mai ya dauke bugu duk wani bugu autan mamman da yayi yaran nan yaran ya dauke bugu ya dauke duk wani bugu da yake mai ana jidali autan mamman alaye kini autan mamman din ya mai wani kurde wannan yaro yana da cin bugu ya buge kafa ma'ana ya cinye duk wani bugu kenan autan mamman yana sararsa amma ya cinye wannan bugu wannan dambe alƙalin wasa ai autan mamman ya yi sassaƙa ya bari ya sassaƙi alaye ya bari ƙalin wasa ce a ji a sha ruwa da mamaye na kewayawa shi alayen ya kasa dawa wannan fili da alama ba zai iya dawa ba autan mamman ɗin muna iya cewa ya samu nasara a wannan wasa a ga alayen nan ya dawo alayen ya dawo fili ya dawo fili aka ce tambon nan bagaruba daurawa ya fi aka jira har gobe ya ce ka jira har gobe